ka yi haƙuri, aikin Allah kake yi kuma gudunmuwa ce ka ba da kanka sadaka jariya ga Allah. Dole ne idan za ka yi aikin Allah malam za ka gamu da ɓacin rai, za ka gamu da damuwa. Kada a lura da abubuwan da suka faru, kada ka damu da pressure da taimaka yawa, kada ka damu da abubuwan da ake faɗa da maganganun da wasu mutane makiya Allah, makiya addinin Allah, makiya ci gaban jihar Kano suke ta yi a kanka da hizba gaba ɗaya. Kada ka waiwaici wannan abun, ka taimaka. Ina a ran bakin al'umma da yawa, wallahi wani yanzu ya kira ni yana kuka, da yawa sun kira ni da yawa suna nuna alhini da damuwa, jaje ake ta mana kamar an yi mutuwa. Ka yi haƙuri malam, a zauna da gwamnati matukar sun neme ka, ku zauna a yi haƙuri. Wannan kalamai da aka faɗa a janye, a duba ci gaban al'umma, a duba ci gaban jihar Kano, a duba ci gaban wato da'awa gaba ɗaya. Akaram kallahu, sauka daga kan wannan kujera zai bude wata kafa ta ba wa mabarnata kofa su je su ci gaba da barnarsu. Sannan kuma mun ragu gaskiya, mun ragu sosai, musulunci ya samu raguwa idan ka sauka daga kan wannan kujera. Ina maimaita jama'a, ba cewa aka yi shi kadai bane ba, ba cewa aka yi kuma bari a samu wanda zai abin da ya ba, Allah shi ya baro kansa ne. Amma malam muna baka hakuri, muna a ran bakin al'umma. Naga wajibi ne wannan bidiyo don isar da sako a gare ka da kuma ainihin wato makusanta da dukkan masoya, duk wanda yake kaunar da'awa, duk wanda yake kaunar ka, kuma duk wanda yake kaunar ci gaban al'ummar jihar Kano da Najeriya gaba daya. Ba zai ji daɗi ba akan wannan abin da ya faru, kuma za a so a ce ka ci gaba da wannan aikin alkhairi. Kuma babu gudu babu ja da ba malam akan ayyukan alkhairi da aka ɗauko a ta yi. Kuma ya kamata gwamnati ta baka cikakken yanci da shawarwari da ya kamata a gudanar da wannan aiki. Ina ganin waɗannan maganganun shine ya sa malam ya ɗauki matakin da ya ɗauka na cewa ya sauka daga kan wannan kujera, cewa tunda misalin nauyi ne da aka ɗora masa, kuma Allah ana ganin cewa ya yi abin da yake ba daidai ba, ko hizba ta abin da yake ba daidai ba, bari ya sauke. To ni shawara ta anan ga ainihin wato shi mai girma gwamnan jihar Kano, alhamdulillahi gwamnatin Kano ta kafu, kuma ana ta abubuwa na alkhairai, muna ta yaba mutane suna yaba, ana ta addu'a. Ina kira ga mai girma gwamna da wanda suke kusa da shi, a yi kokari a kai zuciya nesa, a kira malam, a zauna da shi, a ba shi shawarwari, kuma a ba shi haƙuri akan abubuwan da suka faru. Wato shi mai girma gwamnan jihar Kano, alhamdulillahi gwamnatin Kano ta kafu, kuma ana ta abubuwa na alkhairai, muna ta yaba mutane suna yaba, ana ta addu'a. Ina kira ga mai girma gwamna da wanda suke kusa da shi, a yi ƙoƙari a kai zuciya nesa, a kira malam, a zauna da shi, a ba shi shawarwari, kuma a ba shi haƙuri akan abubuwan da suka faru. A duba al'umman Kano ɗin da ci gaba da malam ya kawo, da gudunmawar da yake ba wa ita gwamnatin, da kuma ci gaban al'umma da samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da malam yake kawowa. A kira shi, a zauna da shi, a ba shi shawarwari akan abubuwan da ake ganin akwai ta cewa akan abin da yake yi ko hizba take yi. Matsayinsa ya kai, darajarsa ta kai, kuma gudunmawar da ya bayar ta kai. Manyan mutane irin wannan masu tsada a tafiya ta gwamnati ba a bari a yi asararsu. Ba karamar karisa ba ce, ba karamar faduwa ba ce barin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya sauka daga kan wannan kujera ba tare da an yi sulhu, an tattauna ba. Wannan muna ba da shawara ne saboda ci gaban jihar Kano din da ci gaban gwamnatin gabaki daya. Alhamdulillah mai girma gwamna, ka zo da abubuwa na alkhairai kana ta yi, kuma kana karban shawarwari daga hannun mutane daban-daban, daga malamai da sauransu. To kada a bari wannan damar da aka samu da kafa da malam Amin Daura ya toshe a gwamnatin nan, da taimako da gudunmuwa da ya bayar, da abubuwan da wasu ba sai an faɗa ba, a bari. Daga farkon gwamnatin nan alfijirinta bata je ko ina ba, ko shekara ba a yi ba a samu fitar irin waɗannan mutane daga wannan tafiya. Shawararmu a kira shi, a zauna da shi, a tattauna da shi, ko manya ne, kuma
kana da damar da zaka iya yin wannan mai girma gwamna, bisa kyautata maka zato da ake na san alkhairi da kake akan jihar Kano. A kira shi a zauna da shi a yi masa bayanai, kuma a ba shi haƙuri akan wataƙila kalaman da aka yi ya ji ba daɗi, wal'alla ko bai fahimta ba ne, ko kuma kai abin da kake nufi daban, wataƙila shi kuma abin da ya fahimta daban. Wannan muna ba da shawara a yi wannan inda hali da gaggawa, saboda kar a buɗe wata baraka. Ba cewa muka yi ba za a samu wani irinsa ba, amma dai Sheikh Amin Daurawa yana da gudunmuwar da bai kamata a rabu da shi ba gaskiya. Shawara ce amma muke bayarwa, kuma wannan ni fahimta ta ne da ra'ayina na karan kaina, da kuma wayoyi da na ta samu daga manyan mutane daga Najeriya da wajen Najeriya gaba ɗaya da jihohi. Har yanzu ban daina karɓan waya ba, har yanzu ina magana na ana ta bugun waya, da kuma dukkan wasu malamai masu da'awa.